Ya Sidi Ali Mai gidan Fadima Haidar. Ya Sidi Ali Mai gidan Fadima Haidar. Allah gwani Wahabu datar da ni a fagen yaban Aliyu ne zamani. Dan arzikin faɗin matayar da ni, da san Musan da Musan dan sayyida Zainaba. Ya Sayyidi Ali Mai gidan Fadima. In ba fuffuke tashi ba zai iya ba, in ba alwala sallah ba ta karbuwa. Mai san annabi mai so iyalan shi ba, kafiri ɗai yake bautar shi ba ta karbuwa. Ruhi fidaka ya Sayyidi Ali, Amirul Mumini Ali shugaba adali. Farkon shiga Islama kanan manzali, daga annabi kai sai shugaba Ali. Ya Sayyidi Ali Mai gidan Fadima. Allah bace ban so a ganar da ni, Allah ban so ka ba domin a kubutar da ni. Roƙo nake Ali makantar da ni, kar in ji kar in gani in ba kalaman ka ba. Na taso da kai burina mace a kai, kamun tabbacin cewar ina nan da kai. Ƙurewar batu kawai in narke a kai, dan Zainul Abidin baka ki kai mini ba. Ya Sayyidi Ali Mai gidan Fadima. Awala san duk kaunu bayin ku ne, duk wani mai isa ya zo a tsantsan ka ne. Mijin Fadima kai kanka annabi ne, ba wani mai musu in ba da ikin kowa. Ga faɗin annabi akan imami Ali, Aliyu minni wa annabin Ali. Ba mu yin Ali wallahi sai jahili, sai kuma ɗan zina wanda bai san uban shi ba. Ya Sayyidi Ali Mai gidan Fadima. Da kin Ali ake gane munafiki, da san Ali ake gane na arziki. Makiyin Ali ku ce da shi fasiki, ko aure zanai ba zan aure diyarsu ba. Sayyida Aisha uwar muminai ta faɗa, ambatan Ali zikiri ne na jaddada. Dan haka ma idan zan yi sujjada, in ta kiran Ali sallar ba ta ɓaci ba. Ya Sayyidi Ali Mai gidan Fadima. Ya mumini Aliyu muna kare, Imami Ali mu ɗin masoyanka ne. Ko babu tsira mu masoyanka ne, masu banka ne mu 'yan ɗariƙarka ne. Ya ba alasan Ali Mai gidan Fadima. Mahaifin Imamu Musan Ali Mai gidan Fadima. Mai Zainaba da Musan
sannan mijin fadima, Ali mai gidan fadima, asali uban a'imma, Ali mai gidan fadima, mai shehu tijjani ne, Ali mai gidan fadima, mai shehu jilani ne, Ali mai gidan fadima, na sa shehu barhama, Ali mai gidan fadima, dan godiyan al'umma, Ali mai gidan fadima, Sidi Sha'aibu dai adali, Ali mai gidan fadima, jika a gurin manzali, Ali mai gidan fadima, ratar tafiyar da na yi wage ba zan yi shi ba, ina yin yaban Ali tsoro ba kwa ni ba, makarantar Imam Musan ban shiga don fitar ta ba, Musan Sidi zan tsaya abubuwan Ali shugaba. Ali mai gidan